Safarar yau tunani nake kan soyayya dan tasa ina san kamar ta shasha tunanina ya za a yi ba ya sa kuka akan soyayya ne ni zan yi dukan baitikana a bar suna ni na kira ta da abar ina son ta kowa ya shaida hakan ma ina kiranta kan wata ko ka audar mata tunanina ya za a yi so ya sa kuka labari na kan soyayya ce da wata yarinya mun so juna kwari da gaskiya gashi ta bar ni tunanina ya za a yi so ya sa kuka ranar litinin da safe abinda ba zan manta ka kira ni ta ce baby na zan yi yar tafiya sai babu komai inda da rabu za mu gana da yi murmushi ta ce tsakan ni kwarai baby na ya za a yi so ya sa kuka ashe duk kwane na kawai take yi na banza tana son ta bar ni ne amma ba ta yi bayani ba na hakan ne ta ce min za ta yi tafiya tunanina ya za a yi akun a tashi na biyo hanya zane makaranta sai na ga kanwarta sai tambaya yata sai ta ce min yanzu ta baro ta a kofar gidansu ita da wani hata ga suna zancen aure tunanina ya za a yi ya sa kuka ni na ɗauka wasa ne take nan gina sai na ce babu komai na san duk da wannan da ta damu inda wannan ne na san shi safiya na yi na zo wucewa ni da abokai na muna ficewa sai na hango fadila da na kasance ita da wani a gefenta